baza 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 yalla bai ba a fitsari a gurin wallahi a gurin aljanu ne a gun jiya ma wani soji da ya fitsari wallahi ga wasu aka dauka sai za ni ce bari in ga maka abiyo ba a zo a muna gani ko ba ka bane ba a fitsari a gurin aljanu ne a gurin yalla bai don ci uwarka kai dan gidan uban waye ba gurin aljanu ne a gurin wallahi dan aljanu dan uwarka su aljanun ba su ga masu bakaken kaya bane mu dan uwarka sun masu kayan sojoji masu kai mutum jiya fa aka dauka wasu wani soja fa anan dan ci uwarka kai dan gidan uwar waye dan uwarka dan gidan Bashir dan gidan Bashir dan Allah kai haƙuri dan na ga ma ba a fitsari anan wallahi dan ci uwarka Allah ya labe ba a fitsari anan kai zan yi fitsari dan uwarka zaka zo ka taba min baya ka ce wa aljanu dan uwarka dan uwarka ban san masu bakaken kaya ba dan uwarka dan uwarka ya haƙuri amma ne saboda ka abu a wani abu ya biyo ba wani dan uwarka dan heja ba ko ne bane dan uwarka wai aljanu dan heja gabaki daya biya tsorata ni in a ce na ciro hejar ma a wanda zan yi shi Allah